Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna da alheri ya kai muku. Trump fa turawa na Europa musamman sun ba shi haushi, yanzu abin ya ma koma zage-zage. Sannan kuma Iran ta ce yaƙi wai yanzu ne aka fara, yanzu ne ma za ta hiddo bama-bamai misil na zamani. Da farko dai a wani bidiyo idan kun gani wasu bumabumai wanda Iran ta jefa ma sojawan Amurka a Kuwait jiya, nuna na cewa yanzu sojan Amurka a ɓoye ma ne suke a cikin ƙasashen Larabawan nan. Idan kuna tuno kuma Iran ta ce ɓoye-ɓoye yanzu ya ƙare, za su bi duka sojawan ƙasar Amurka a inda suke a ƙasashen Larabawan nan, a wuraren zaman su, har da mayan ma'aikatansu suka ce ba za su huta ba sai sun je sun kai musu hare-hare, abu wanda ya ɓata duka ma tafiyan yaƙin nan, tunda abun haɗari ne da ƙasashen Larabawa. Daga jin haushin shugaban ƙasar Amurka Trump da European Turawa, ya tambayi wata ƙasa da ake kiranta Poland, tunda ƙasa ce tana cikin NATO, ya ce su ba shi radar kinan manya wanda suke halbo misil na bisa da a kai su a Middle East a tallafa ma kenan Isra'ila, tunda wanda suke Isra'ila ƙasashen Larabawa Iran ta gama da su. Ƙasar Poland ta ce a'a, ita a ƙa'idance wa'innan na'urorin da aka kawo su don su kare Poland ne ƙasansu, kuma su kare zone hili na NATO wanda yake kusan su. Suka ce ba su yarda da wannan abun ba. Trump ya rikice, cikin rikicewan shi ya taso kuma ya maida ma shugaban ƙasar Faransa, tunda Faransa ta hana ma wasu jirage wanda sun taso daga Amurka da kayan yaƙi don su sabka a Faransa, su ƙara mai kenan su ci gaba su isa a ƙasar Isra'ila. France ta ce ba za ta bari ba su sabka. Yanzu maganan da muke alal aƙalla Spain da Italy da Faransa duka sun rihe sararin samaniyan su. Ƙasar Germany ma ba ta shiga cikin wannan yaƙin, ta ce abin da yake ƙara ma Isra'ila ƙasar Amurka wahalan kawo musu kayayyakin yaƙi. Trump ya yaɗa a social media, ce shi dama ya san da cewa ba zai iya dogara ba da Emmanuel Macron, mutum ne bashi da amana, wai ba wani ƙarfi ba, daman da ya kawai mutum ne gashi nan ga kamar shi. Ya ce kuma su dai kam ba za su manta ba, Amurka ba za su manta wannan rashin kamawa da aka musu ba. Har zancen turawan da ya kawo ƙarshe, Trump ya yi dogon bayani ya yaɗa. Ya ce Hormuz nan wanda Iran ta rufe shi sababin ma yanzu duka kenan ƙasashen Turai musamman suna wahalar mangas, kuma duka duniya ma abin nan ya faru. Ya ce yana da shawara guda biyu musamman ma ga wa'innan turawan wanda suka ƙi su kama musu. Ya ce na farko, ya ce su Amurka suna da gas, suna da man fetur, kenan European suna iya siya daga wurinsu, ko kuma su je, ya ce su yi ta kansu, su san yadda suka buɗe Hormuz nan. Trump ya ce su dama ai ba su buƙatan wurin Hormuz nan da ake tawa. Ya ce nan da wasu 'yan kwanaki ta yi za su bar ma wurin, za su tafi yanzu, tunda ba su buƙatan abun, turawa su je su yi ta kansu. Ku diba da Allah, a Hausance wannan shine ake kira kaman rashin kula. Ka fara yakin wanda ya sa duka duniya gaba ɗayanta cikin matsala na energy, yanzu wai zaka zo ka ce kai ka fita, ai dama abun da bai shahe ka ba. Turawa shi yasa yanzu suka gane na cewa Trump ba abun goyo bane, ba za su goya mushi baya ba cikin tafiyan da yake. Har a cikin bayani daga hukumar ƙasar Germany, su ma suka to suka ce shi Trump ya ce ai yakin da ake yi wai Iran dama bata da niyyar ta harbe su, tunda akwai rahoton da Trump ya zo ya ce Iran dama bata da niyyar ta kai musu hari ko kuma ta yi makamashin nukiliya. Shine daga chancellor kin ƙasar Germany ya ce to kamar a Hausance, to kenan kamar wani iskanci ne wannan. Shi Trump ya musu ƙarya ne da farko, ya ce bisa wannan harkan ko kuma menene yake faruwa. Daga Prime Minister ƙasar Spain, shi ma ya ce abu ne wanda sun gani ya faru da su a Iraq. Ƙasar Amurka ya ce ta saida musu ƙarya na cewa Saddam Hussein yana da nuclear, na cewa yana iya makamashi na yaƙi wanda zai kashe mutane da yawa, amma bayan shekara 20 har yau babu wani bama-baman nuclear da aka samu. Spain suka ce su ma ba za su faɗa ba cikin wannan ramin sau biyu. A wani bayani da Prime Minister ƙasar Italy ta hiddo, ta ce ƙasar Isra'ila ta huce gona da hali, ta huce iyakan da ya kamata ta yi. Ta ce kashe-kashen da suke a Gaza nan ya yi yawa, kuma cikin yaƙin nan da suke a Iran kinan abun ya taka duka doka, dole sai sun tseda musu kafa. Miliyoni ta ce da sunan hukumanta na Italiya suna Allah wadai da duka abubuwan na kashe-kashen da Isra'ila ta yi a Gaza ko a Iran sai yanzu bayan fiye da shekara 3, amma dai mu je maha. Ta ce kuma hukumar na Italy za ta yi goyon bayan duka wasu takunkumi wanda Union European zai sa ma ƙasar Isra'ila, suna nan suna shawartawa. Cikin yakin yaɗa labarun nan gaskiya dai kam
Iran ta gwada iyawa a duka fannin yaƙi. Kun gani shekara da shekaru muka yi ta kuka na cewa ƙasashen mu musamman ma da aka kafa sabon IS ban mu da wurare na kirki masu yaɗa labarai. Iran tun da aka fara yaƙin nan ta samu wurare take yin har wani abubuwa ma na cin fuska ga shugabannin Amurka, duka diplomat kinta, duka account kinsu bisa X na ambassad kinsu a ƙasashe daban-daban suka zamanto wurare ne na media suke ba da labarin Iran yadda su suke so. Abin yanzu da ma suka yi ƙarfin ƙasar Amurka, har a cikin rahoto suka yi to suka ce yanzu ne wai za su fara hiddo da misil sababbi na zamani wanda kwanan ne suka yi su. Wannan abu ne wanda kullum yana firgita makiya, ya sa su cikin wani rudani wanda ya ma za su yi su kai hari. Kuma duk da cewa mun gani kam yanzu fiye da wata guda ƙarfin Iran kine ya tabbatar da duniya na cewa tana iya yaƙi da kowa. To ku diba firgidan da za ta sa makiyanta idan ta ce wai wa'incan bumabuman da ta yi aiki da su tsahin bumabumai ne na zamani, yanzu ne ma za ta fara da su. Firgita ta kirki. Daga ƙasa da ake kiranta Cuba a can ƙasan Amurka Latin take, Trump ya ce yana so ya kai mata hari, ya jima tun da ya ɗauki Venezuela na ya ce yana so ya kai Cuba, har ya hana a saida mata man fetur tun da Cuba tana sayan man fetur daga Venezuela. Suka yi satuttuka cikin wahala, ba motoci ba wutar lantarki, har suka shiga cikin mugun hali. To kai tsaye sai muka gani na cewa ƙasar Rasha ta aika babban tankar da fiye da ton 100,000 aka ce na ɗanyen mai a can za a je kenan a tace shi don su kama ma ƙasar Cuba na bisa su dawo su ci gaba da harkansu. Ƙasar Mexico ita ma wani bugu da ta yi ma Trump ta ce shugaban ƙasar su ta yi to ta ce suna da haƙƙin su kai ma Cuba su ma man fetur ko don kasuwanci ko kuma don tallafawa, tun da kumcin da aka sa su yanzu bayawa duniya duka ta yi shiru. Abu ne na cewa dai kam Trump ya fara yaƙi ne da duka duniya, kuma duk ƙarhinka bai wa a ce ka fara yaƙi da kowa a cikin lokaci ɗaya. Amma kuma shi tun da ba gaskiya yake bi ba, mu ci gaba da addu'a na cewa gaskiya ita za ta yi nasara kullum. Ƙarshen labarunmu kenan, sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.